Alaikum and welcome back to my channel. So guys, last video da na yi akan wannan site din na CoinRyze akan wasu suna tambaya na ta private like wani strategy nake amfani da shi, yani nake na making kuɗi, wanda a bidiyon nan muku bayanin strategy da nake amfani da shi, na nuna muku shi tun daga farko har ƙarshe. So like bayan wannan akwai wanda kuma like suna so su fara but amma ba su da capital, kun gane? So in Allah ya da wannan bidiyon zan nuna muku step by step yana za ku samu capital, saboda akwai wani event da za su yi, so kwance da suke yi ma yanzu haka yanzu. So na ga shine na ga ya kamata in dan muku koda short video ne domin ku yi participating, maybe sai ga mutum kuma ya dace ya samu capital, kun gane, wanda zai ci gaba da trading a cikin wannan broker din. So kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon in nuna muku komai step by step. Amma kafin mu fara bidiyon kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku yi like na bidiyon nan, sa'annan ku share din shi, and then kar ku manta da joining na Telegram community dinmu da kuma WhatsApp group dinmu. Duka zan muku drop link din su a description na wannan bidiyon. So da farko kai tsaye abinda za ka yi, ka duba description na wannan bidiyon, akwai link na wannan site din wanda da farko idan kai sign off, so like a cikin wannan kamar yadda na faɗa muku suna wannan, so za ka iya cin kyautan coins ɗinsu. Suna da coins ɗinsu mai suna ina sunan shi yake, ok bari na duba shi, mai suna wannan page. So bari na shiga wajen acid kamar yadda kuke gani. So yanzu idan duk wanda ya yi sign off, so akwai possibility ne za ka iya samun wannan coins ɗinsu. Gashi nan mai suna CoinRyze, za ku gani gashi nan kowane guda ɗayan shi ya kai, bari na mai da shi in dollar ku gani, ku ga kuɗin shi, price na shi. So kowane guda ɗayan shi za ku ga ya kai dala 100 da wajen da wani abu. So bari na da saboda ku fi ganewa, kun gane, in naira ya kai wajen, so gashi na ya kai dala 143 kowane guda ɗaya. So akwai possibility na duk wani yanzu new member, new user da ya sign up, za ka iya cin kyautan wannan coins ɗinsu guda ɗaya, ƙwalli ɗaya za su iya baka shi ƙwalli ɗaya, wanda kamar yadda na nuna muku ga darajar shi na ƙasa dala 143 kowane guda ɗaya. So za ka iya converting ɗin shi kamar da shi USDT duka a cikin platform ɗin, ko kuma kamar da shi naira, sai kai withdraw na abinka ko kuma ka ci gaba da trading da shi. Kun ga nan like ka samu capital ko, so za ka yi amfani da wannan naman ka samu capital. And then kuma akwai wannan, so duk wani new user idan ya yi sign off sai ya yi deposit na kuɗi, still shi ma akwai wannan da zai samu. So kamar yadda kuke gani gashi nan, duk wani new user idan kai depositing $5 za ka samu 5% bonus wanda za a ƙara maka akan kuɗinka. So sai ka buga 5% na $5 nawa ne. Idan ka saka dala 60 za ka samu 8%. Idan ka saka dala 100 za ka samu 10% bonus akan dala 100 ka, kaga za a ƙara maka dala 10 kenan, zai kama 110 just bonus kawai. Idan ka yi depositing wannan kuɗin da su baka wannan bonus ɗin, kana yin depositing automatically kuɗin zai yi wannan account ɗinka, kun gane, za ga kuɗin ya ƙaru. So kun ga like new user wannan user za ka iya amfani da wannan dama idan baka da capital shi ma da yawa, ka sa wannan saboda ka sami wannan bonus ɗin, kun gane. So in ka sami wannan bonus ɗin kawai za ka iya ƙara akan wannan ɗin, ka haɗa samun wani capital wanda za ka ci gaba da yin trading a cikin wannan broker ɗin. Wannan kuma sai wannan kamar yadda kuke gani. So duka waɗannan kamar yadda na faɗa muku da yake suna wannan event ne da aka kawo irin wannan abin. So like idan kana da members, kana da wani group ko wannan, so akwai wannan tsarin invitation nan. So duk wanda kai inviting nashi yanzu akwai wannan da za ka samu, akwai wani reward da za ka samu. Duk wanda reward ɗin ba kamar na baya bane, gashi nan in kai inviting za ka gani kamar yadda kuke ganin ka karanta. So duk mutum ɗaya ko mutum 10 ko mutum nawa in kai inviting za ka ga an baka kuɗi sosai, kun gane. So bayan kuma su trading da za su na yi, kana ɗan samun wannan. Sa'annan kuma akwai wani additional yanzu kuɗi da za su baka su wannan broker ɗin, saboda ka yi inviting wa'annan mutanen kamar yadda na faɗa muku a wannan lokacin da suke campaign ɗin. So maybe wannan event ɗin a zo a gama shi, to kun gane. So za ka iya amfani da wannan daman shi ma ka yi making wannan, ka samu
capital wanda za ka fara trading da shi a cikin wannan broker. Sa'an nan kuma idan kwata-kwata like baka da capital, so za ka iya zuwa ka shiga, akwai shi ma wani gasa da suke yi. So nan idan ka ci ma za ka iya cin kyautan iPhone 16 Pro, amma ba wayan za a baka ba, za a baka kuɗin wayan a maimakon wayan ta cikin broker ɗinka. So shi kuma yanda za ka yi participating akan wannan, wanda shi like kowa zai iya yi ma. So za ka zo nan wajen ga wannan dot guda uku, idan ka danna shi sai ka zo nan yanda aka saka register now and win iPhone 16 Pro immediately. So kawai za ka danna shi. So idan ka shigo za ka ga duk wani abin da ake bukata ka yi. Yana na faɗa muku wannan bai bukatan ka saka ko sisin kama, shi wannan kowa zai iya. So idan kana so za ka iya zuwa, akwai da ka zo ka karanta, akwai wanda za su maka locating gashi nan, bari na je in nuna muku. Za su baka demo account, za ka je ka yi wannan na demo account nan, wanda za su baka I think a farko za su baka da kuɗin da ya kai $30,000 ne a cikin wannan demo account ɗin. Sai su faɗa maka iya adadin kuɗin da kake suke so ka mai da shi, kun gane. So kowanne kuma akwai reward ɗin shi. Idan ka mai da shi 1000 kaza akwai reward ɗin shi, idan ka mai da shi 1000 kaza akwai reward ɗin shi. Kun ga wannan zai sa kuma ka daɗa gane kan abin, saboda in kai amfani da demo account kamar yadda kuke gani gashi nan. So before aje kan iPhone 16 ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani, idan ka mai da shi $1000, farko da $20,000 ne gashi nan anan za ku karanta. In ka mai da shi 30,000, wannan 20,000 ɗin da ka samu TRX guda 5, TRX kwalli 5. Idan ka mai da shi 50,000 za ka samu TRX guda 10. Idan ka mai da shi 100,000 za ka samu $10. So haka ake gaba har in ka mai da shi wani adadi za ka samu iPhone 16 Pro Max kamar yadda kuke gani. So yanda za ka yi kawai, shi kuma za ka zo kan wajen bottom nan inda ake trading. So za ka zo na yanda aka saka. So kawai idan ka zo a ɗan saman nan kusa da account balance ɗinka ga wani wajen da ya saka arrow kamar yana rotating haka. So kawai za ka danna shi. So kana danna shi za ka ga immediately in ka kalli yanzu ka kalli balance ɗina gashi nan, za ku ga wajen 20,000 da wani abu ne, kun gani. So za ku ga wajen 20,000 da wani abu ne. So zan iya shiga idin da duka wannan kuɗin demo account ne, zan iya ce all wannan kuɗin ba kuɗina ba ne yanzu, wannan $20,000 da wani abu zan iya shiga da shi all akan trade, kun gane. So ko da ka yi win ko ka ƙona shi ma, so demo account ne. So wannan kuɗin ne ake so ka mai da shi adadi kaza kamar yadda na nuna muku. So in ka mai da shi kowanne akwai kyauta za su baka, kun gane. So kun ga wannan da kowa zai iya yi, idan baka da CC ma za ka iya yi. Annan ka in kai filifin nashi za ka dan samu reward ɗin da za su baka, ka samu capital wanda za ka fara trading a cikin wannan broker ɗin. So I hope wannan kowa zai iya, ba lallai shi sai ka yi depositing kaza ko yanzu kai sign off na account ɗin ka za ka iya zuwa kai participating akan wannan. Kawai ya ka je su baka, ka zo ka shiga demo account ɗin ka fara trading a ciki. In ka mai da shi adadi kaza, dan ajiye muku lamban handle ɗin agent ɗin su za ka iya magana mai agent ɗin su, za ga kawai an maka dropping kuɗin ka, kun gane. Kamar yadda na faɗa muku dai, shi bai buƙatan ka saka ko CC, so kowa zai iya yi. Wannan shi ma duka wani commission ne da mutum dai na samu, like kun gane. So shi ma gashi nan team commission, wanda team ɗinka like za ka na samu da team ɗinka, so kun gane. So in ka haɗa team, misali kana da mutane sosai, so in suna trading kai kuma za ka na samun wani commission wanda su broker ɗin ne za su na baka, kun gane. Ba wai ko a cikin profit ɗin da mutanen ka suka samu ko kuma wani abu, kawai su broker ɗin ne za su na baka saboda kai ka kawo musu wa'annan users ɗin. Sa'an nan akwai kuma wannan, saboda daga mai na faɗa muku wannan fa suna da yawa gashi nan winning streak. So gashi nan 5 win, 6 win, 7 win. So like wannan idan kai win a jere, so shi ma akwai wani bonus da za su baka, just kyauta kawai za su maka wannan kyautan. So shi yasa na gaya muku this time fa sun zo fa da wannan sosai da sosai, kun gane. So wanda ba su fara ba, akwai link dai a description na bidiyon nan, za ka iya dannawa. Kai ma kai sign off na account ɗinka, kai participating akan duka wa'annan event ɗin, maybe sai ga ka samu wata yar $500 ma. So kun gane. So duka za ka iya samu, it's true. Okay, so duka za ka iya samun
wannan ta wayannan hanyoyin kamar yadda na nuna muku. So yanzu kuma sai da mutum zai yi trading din. So like na san akwai sabbin users wanda ba su san ya za ka yi trading ba. So shi kuma yadda za ka yi trading, da farko za ka zo nan wajen wannan alaman tsakiyar nan nuna muku da shi nan alaman blue din nan. So idan ka zo a nan wajen za ka yi trading. So akwai signal group da suke da shi wanda zan muku dropping din shi a description na wannan bidiyon. So yanzu bari mu yi amfani da signal group sai mu shiga trade mu ga maybe ko za mu yi win ko kuma za mu yi loss. So idan na dawo, and then kar ku manta da bidiyon da na faɗa muku nan, za ku iya amfani da wannan strategy din da na nuna muku domin da shi nake aiki. So like yanzu idan muka shigo, maybe zan iya wannan sai in rubuta amount. So bari na shiga da $5 kamar yadda kuke gani. So yanzu na shiga trade da $5 like 1 minute trade. So zan jira shi. So gashi nan yanzu an yi last trade akan green kuma ba a loss aka yi. So mu yanzu akan red muka yi trade. So yanzu bar like na ɗan yi trade ko da guda biyu ne sai mu gani. So yanzu gashi nan time yana ta tafiya. So after time ya gama counting sai kuma na ga me zan samu a trade din, whether me loss ko kuma me samu profit. So duka ana samu, kun gane. So bari mu ɗan jira shi. 8 seconds, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, boom. Okay. Like, so kun ga mun yi loss. Bari na koma. So zan yi amfani da signal group. So yanzu an yi trade akan green, an samu win. So bari na koma akan green. So kun ga mun yi loss na farko. So yanzu bari na shiga da $10 mu gani. So maybe idan muka samu profit akan wannan $10 din, sai gwata mana recover loss da muka yi a trade na farko har da riba, kun gane. Okay. So gashi nan na sake shiga trade akan da $10, kun gane. So kamar yadda na faɗa muku koyaushe, idan na ɗan yi trade na farko like na ɗan yi loss, to trade na gaba idan zan yi nakan ɗan ƙara kuɗin, saboda idan na yi win akan wannan trade din sai kuma yi mun recover na loss ɗin da na yi a farko tare da riba ma. So yanzu so bari mu gani like okay, hey shi ma still. So bari na shiga trade na gaba. So yanzu like bari na gwada shiga da $20. Bari na shiga yanzu trade da $20. And then kuma bana over trade gaskiya. So na ɗan yi trade ɗaya biyu, imma ɗaya biyu uku. Akwai dai adadin trade da nake yi, kun gane. So idan na yi wayannan adadin, imma loss ne imma profit ne, nakan haƙura sai kuma like bayan wani lokaci irin hankali na ya kwanta, ba wani tension, kun gane irin wannan ne sai kuma in sake. Saboda idan misali na yi trade na farko na yi loss, na biyu na yi loss, na uku, kun gane, sai kuma abun ya dawo irin revenge trade, kun gane, damuwa na in dawo da loss. To garin ka ɗaga hankalinka damuwanka ka dawo da loss ɗin da kai kuma sai ka sake yin wani loss ɗin, sai ka je ka yi loss na kuɗinka gaba ɗaya. But amma in ka ɗan koma gefe ka ɗan yi fuska a hankali, so like kun gani, kun ga amma wannan da ke faɗa muku. So lokaci guda kun ga gashi nan muna zaune, kun ga kuɗi na ya dawo gashi nan a trade na uku shi da na win. Kuma da yake kun ga da yanzu na zauna shi ma a $5 wannan nake shiga, sai ga har yanzu ban yi recovery ba. So amma gashi nan da na saka wannan, kun ga yanzu kuɗin like har ma da riba ko okay. Babu yanzu dai initial kuɗi na ya dawo. Dama farko da dala nawa na shiga, da $5 na shiga, da $10 na zo na shiga da 20. So gashi nan loss ɗin bai fi $1 ba kawai na yi. So kun gani lokaci guda kuɗi na ya dawo. Like yanzu dan iya sake ce zan yi sake trade guda ɗaya ko kuma like irin hakan nan dai. So kun gane. So bari in sake gani sai in sake yin trade guda ɗaya kawai sai na katse shi mu gani. So bari na ɗan jira. Kun ga kuɗi na yanzu ya dawo $319. So like bari na gwada ko kuma na haƙura ne, just bari na bar shi kawai. So dai haka ake trade ne a cikin shi wannan broker ɗin kamar yadda na nuna muku. Za ka iya amfani da signal group ɗinsu ko kuma ka kalli last video da na yi a channel ɗina
na strategy da nake aiki da shi a cikin wannan broker ɗin, wanda hakan zai taimaka maka sosai da sosai. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku yi like ma bidiyon nan, sannan ku share ɗin shi. Idan akwai mai tambaya kuma za ku iya dropping min a comment section na wannan bidiyon. And then kar ku manta da join na channel ɗinmu na Telegram da na WhatsApp, duka link ɗinsu yana description na bidiyon nan. Bye.